Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka zuwa channel na Work and Earn Dollars. A yau za mu yi wani short airdrop ne wanda ba wani abubuwa ake buƙata masu wahala ba, wanda kawai ana buƙatar address haka na OBNB wanda aka yi following nasu kamar da kuke gani a rubuce. Zan ajiye link ɗina na Telegram wanda za ku iya zuwa ku samu bayanin, sannan kuma zan ajiye a cikin description na wannan bidiyon. Kawai abin da ake buƙata za ka shiga wannan link ɗin da za ku gani a cikin wannan rubutun nawa. Ka buɗe link ɗin, yawwa za ka yi connecting wallet naka. Ni da Masys nake amfani da yake ina da extension kun gani, wannan duk extensions ɗina ne nake amfani da shi. So za ka yi connecting MetaMask naka. Kamar da kuke gani na gama connecting wani ɗina, create profile name, za ka yi creating profile name naka misali wajen dot ɗin za ka rubuta sunanka misali, ga ni na rubuta suna, sai ka sa email naka, sannan sai ka tura musu sai ka yi verify. Bari ya tura mana OTP, bari mu je mu duba OTP. Ga shi nan. Za mu yi verify email ɗin nan da suka tura mana. Yau kun ga email confirm verify, sai mu koma nan ɗin, sai mu danna verify and save ɗin nan. Yawwa kun ga profile an gama wannan kenan. Sai za mu yi tax ɗin, za mu shiga in ɗin nan. Shi ana zuwa a karɓi daily ne, kullum ana zuwa a karɓa kamar da kuke gani. Sai ka danna nan. Za ka yi switching network naka zuwa OBNB. Sai ka danna nan. Za mu yi switching network namu zuwa OBNB. Yawwa sai mu claim. To ana buƙatar gas fee kaɗan na OBNB saboda on-chain transaction za ka yi. To kun gani in ka yi za ka samu coin 10, shi daily ake kullum. Mun gama wannan, sai ka zo na biyu ne daily check ɗin nan, sai ka karɓa. Kun gani duk sun ba mu email ɗin da muka yi dawowa. Sannan sai ka yi replay tax. To ban san me za a yi wa replay ɗin ba. Packaging how to create a tax, wane ne ga shi nan dai. Bari mu gani. Bari mu shiga creator. Shi wannan tax ɗin ban fahimce shi yadda ya kamata ba dai a halin yanzu. So za mu yi back.
Mhm. Yawwa kamar da kuke gani gashi ya buɗe kun ga ɗan tax ɗin da na yi ga point ɗin da na samu gashi nan. Yawwa wannan duk tax ɗin da za ka yi in ka je ka yi replay tax ɗin a wani ka samu, in ka yi bani email naka ka samu, in ka inviting mutum 50 mutum 10 waye duk inviting ne har da ran mun sa NFT in ka sayi NFT su kai ka holding ɗin waye duk NFT ne duk wannan ɗin tax ne zan in kai bani in Twitter account naka duk dai gashi nan dai kuke gani sune tax ɗin da ake. Sai daily tax shine mafi muhimmanci wanda kullum za ka shiga kai karɓan daily tax naka gashi nan already na yi sa kun gan sa daily tax. Wannan shine kullum za ka yi da na kuma BNB na wannan guda biyu ma ko su ka riƙe ma ya wadatar da kai ba dole ka sha wahalan kai hukuncin tax ɗin ba. Sannan in ka gama kana buƙatar ajiye extension na application ɗin nan saboda yanzu za ka same cikin sauƙi ba kayan molin ba shine za ka shiga nan ɗinka za ka yi adding to home screen nashi. Gashi shikenan ma akwai application ma za ka yi installing app ɗin kun gan sa. To gashi nan za mu duba application kun gan sa gashi nan already na ajiye shi to zan haɗa a cikin application sannan yake tax kun gan su wannan duk application da yake airdrop ne gashi nan kawai in ka danna in ka shiga zai kawo ka nan direct ma shikenan kawai. So kullum za ka shiga ka yi daily tax guda biyun nan kana buƙatar up BNB kana so ka yi wannan tax na farko na biyun kuma ko daily ne kana claiming shikenan bani claiming na email ɗina ma. Yawwa shi ma na yi claiming ɗin tax ɗin yayi kun ga yana da point 21. Kun ga wannan tax ɗin replay tax point 5 ga su nan kowanne da point ɗin da za su baka. Wannan shine a taƙaice wannan airdrop ɗin kenan Allah ya sa mu dace.